Assalamu alaikum. Ansar International muna godiya da farin ciki da wannan ci gaba da Allah ya sa ta dalilin ku muka samu wannan rijiya da za ta taimaka ma al'umma na wannan anguwa Hassan da Lati Road Suleja Niger State. Ba karamin farin ciki muke yi da wannan project din da ya iso gare mu ba, saboda zai taimaka mana sosai da iyalanmu da mutanen anguwa wajen yin ibada da harkan abinci na girki da sha, saboda wannan abu ne wanda muka dade muna bukatarsa a wannan lokaci. Allah ya sa ta wannan kungiya na Ansar ya iso mana, so muna farin ciki sosai. Allah ya taimaka, Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa, Allah ya sa Ansar ta girma ta fi haka, ta yin abubuwan da kuma suka fi haka. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya taimaka. Assalamu alaikum.